Jama'a, ni fa akwai wani abu guda ɗaya. Na gaji da soyayya, aje a dawo, aje a dawo a harkan soyayya. Yanzu ni kawai abin da nake so, duk wanda kawai yake so kawai yaga zai iya aure na. Ina da gida amma zai biya haya. Zai biya mana kuɗin haya a gidan ɗin. Za mu yi splitting bill na abinci kashi biyu. Za mu rufa wa juna asiri. Kawai ni maganar soyayya babu shi. Na fasa, na cire wannan maganar wai sai an saya ana nema ko fahimtar juna. Na gaji da wannan abun din. Shekara da shekaru ina ta yi abu ya ki karewa. Saboda haka ni kawai ina son wanda zai fito yana da rabin kuɗin haya, ni ma in biya rabin kuɗin haya. Ya kawo rabin kuɗin cefane, ni ma in kawo rabin kuɗin cefane. In na ga abu mai kyau in saya min, in ya ga abu mai kyau ya saya min. Duk wanda ya ga kamar zai iya ya zo ya min magana. Kawai gobe kawai mu tare kawai. Ok, Arewa TikTokers, ku karkato da kunnen ku nan. Ina son gaya muku wani sirri. Akwai abin da muke kira motsa jam'iyya. Motsa jam'iyya shine in kwana biyu ka ji mutum yayi shiru zai zo maka da labari. Ya gaya maka labarin da yake tunani kana so ka ji, abin da kake so ka ji. Kamar kun ce akan cewa Munirat Abdulsalam ki je ki aure, ni kuma in fito in gaya muku akan cewa ku don Allah a nema min miji. Look, a cikin entertainers gabaki ɗaya na duniya ba wanda kuka san private life din shi, ba wanda za ku san private life din shi, ba wanda za ku taba sanin me yake ciki, saboda ana feeding ɗinku abinda ake so ku ji ne, abinda kunnuwan ku yake so ku ji, kuma abinda zai sa ku ci gaba da bin mu muna kayatar da ku. So whether you like it or not, ni ɗaya daga cikin entertainers ɗinku ne. Ko sun yi admitting ko ba su yi admitting din shi ba, I'm an entertainer and I'll continue to entertain you. Zan ci gaba da gaya muku abubuwan da kuke so ku ji. So only a few people can relate to what I'm trying to say, and I love you guys. Keep following me, and